Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. In na tuna da daradaran fararen idanun nan, in na tuna da dogon siririn karan hancin nan, in na tuna da kyawawan madaidaitan labban nan, in na tuna da madaidaitan kuburarrun nonon nan, in na tuna da zazzaƙan muryan nan. A duk lokacin da na tuna da waɗannan abubuwan, nakan ji ƙarin ƙarfi a jikina, nakan ji sabuwar buƙata, nakan ji tarin tilin sha'awa. A yau abin nema ya samu, wai matar makaɗi ta haifi ganga. Ina kwance na ji wayata na ƙara, na ɗauka na amsa. Salamu alaikum, Alhaji, an tashi lafiya? Lafiya lau. Akwai waya da na saya wa mai ɗaki na, ina so ka tashi ka je ka nuna mata yadda ake amfani da ita. Na ji wani irin daras a zuciyata, na ji wata sabuwar sha'awa ta taso min, na ji kamar na yi tsalle na kai gidan, ba tare da ɓata lokaci ba, na shirya na nufi gidan. Ina isa na yi sa'a mai gidan ya fita. Wayyo ita kaɗai ce a cikin gidan. Na buga sallama ta amsa daga ciki. Haba, jin sassanyen muryar nan tata ta ƙara min shauƙi da begenta cikin zuciyata. Na shiga falo na hakinci. Jim kaɗan sai ga da ta ɓullo. Wayyo da na dubi kyakkyawar fuskar nan, farar fatan nan, na jiburata ta miƙe. Ta saka wata riga mai fara mai huji-huji da ke nuna sassan jikinta. Ga matasan nonon nan sun kumbura. Na dube ta sai na ji tamkar na tsale na rungume ta. Na ji kamar na jawo ta kusa da ni, na siɗe bakinta. Na ji kamar in tashi in tarbe ta in fara shafa ƙirjinta. Na ji kamar in ture ta in fara cin durinta. Ta dube ni ta yawan tattausan murmushi da ya saka ni farin ciki. Murmushi ɗaya da ya sa ni tamkar in tashi in fara shafa matasan nonon nan. Ta kalle ni ta ce, na ji daɗin zuwanka. Kafin in buɗe baki ta zo kusa da ni ta zauna. Na ji tana wani irin ƙanshi mai sa sanyin zuciya. Wani ƙanshi mai kama da ƙanshin rose, ƙanshi mai kama da na banana, ƙanshi mai kama da na orange. Kai, ƙanshin nan babu ƙamshi mai kwantar da hankali ma'abocin ji tamkar shi. Da na kalle ta gefen ido, na lura, na duba cikin rigar nan tata mai raga-raga, babu abin da na gani illa nononta sun kumbura. Ta ce, burata ta miƙe ta yi tsankalgal cikin wando. Don gudun kar ta gane halin da nake ciki, sai na matsa kafafuwana. Burata ta ci gaba da harbawa, tana turowa cikin wando kamar bera na jin ƙanshin daddawa. Yawwa, ya ake sa suna? Hannu na rawa, na daure na cije, na anshurar na fara nuna mata, amma hankalina na kan kyawawan nonanta. Ina ɗan leƙa tsakanin rigarta da idona guda ɗaya. A zatona ba za ta fahimci abin da nake yi ba. Can dai na lura tsakaninmu na shigewa. Tana matsowa kusa da ni. Burata ta ƙara ƙarfi ta miƙe, gashi na danne ta da ƙafafuwana. Tsananin miƙewarta har zafi-zafi take min. Kai da naga babu sarki sai Allah, na buɗe ƙafafuna. Burata ta ɗaga wando kamar shurin gara. A lokacin da cinyarta ta taɓa tawa, a lokacin da hannuna ya shafa hannunta, na ji wani daɗi da ya sa na ji ni a ƙololuwar sararin samaniya nishaɗi. Na ji ba abin da nake so a duniya kamar hannunta da ya shafa hannuna. Na ji babu abin da nake so kamar cinyarta ta shafi cinyata. Burata sai tone-tone take cikin wandona. Tana wata ƙara foot. Can na ji cinyar tana gugar jikina. Haba, sai ka ji wani farin ruwa mai yauƙi-yauƙi na fesuwa daga burata. Na ji sha'awa ta mamaye jikina. A yanzu ba abin da zuciyata take saƙa min sai cin dorinta. Ina ta nuna mata cikin waya, hannuna na kakarwa. Na buɗe wani abu da ya sa na ji tamkar in nutse. Da nake nuna mata yadda za ta shiga duniyar gizo. Shafin farko da na buɗe ya haska min wata halitta da ya sa na ji kogin ruwana ya buɗe cikin wandona. Wata kyakkyawar yarinya ce mai kyawawan nono ga gashi mai ban sha'awa. Na ji tamkar in tsaya in ta kallon hoton nan. Amma kasancewar matar mai gidana ce kusa da ni, sai na yi ƙoƙarin rufe shafin. Amma sai ta riƙe hannuna ta ce, bari mu kalla. Na tsaya, zuciyata ta fara bugawa dif-dif. Hankali na ya tashi, na ji kamar in kwantar da ita kawai in fara mata gwatsu. Amma tsoron martanin ta ya hana ni. Na tsaya kawai na yi shiru. Jin kaɗan na ji ta fara goga min nono a baya. Na ji wani daɗi, buƙatata ta ƙaru. Na ji jikina ya yi sanyi. Na ji wani zuman daɗi na min yawo a kwanya. Na fara nishi sama-sama. Ina limshe idanuwana, ina buɗe su. Sai na ga hannunta na kan burata, tana shafa ta, tana faɗin ash. Ta ci gaba da lugu da burata, ina ihun daɗi. Can santi ya ɗauke ni, na fara mata gwatsu a hannu. Ta dakata ta dube ni, ta yi murmushi. Da daɗi? Cin hanzari na ci wallahi da daɗi, har na kusan kawowa. Ta bushe da dariya, kana so in ma ka ci ni ne? I wallahi ina so.
Ta ja zip ɗin wandona ta cire, burata ta ringa shafawa ina gurnani a hankali. Can da ruwa ya fara zuwa, daɗi ya ɗauke ni da fara faɗin, Hajiya ruwa na zuwa. Ina mata gwatsu a hannu, ita ko tana faɗin kawo shi, sauri ka kawo. Can na ji wani ɗumi haɗe da sanyi sun mamaye jikina, na ji duniya na juya min dan daɗi, tunani na ya gushe, na ji wani sararren daɗi ina kaina har zuwa bakin burata. Ne wani ihu ruwa ya feso ya cika mata hannu, ta faɗa jikina, ta rungume ni. Ta damƙe burata, ta ringa lugudawa ina ihun daɗi. Burata ta lankwashe, ta koma yar fit, amma nan da nan ta fara dawowa. Kamin in ce kwabo, ta miƙe sandal, ta ci gaba da wasa da burata. Kasancewar maniyina na hannunta, ta ƙara ƙarfin daɗi abun da take min. Da na ji ina ƙoƙarin kawo ruwa, sai na ture ta ƙasa ta faɗi. Ringine na haye na fara mata gwatso a nono. Ta saki wani gurnani. Na kunce zaninta, na jifa da shi, na tura mata bura cikin durinta. Ash abin da ta faɗa burarka da daɗi. Na fara gwatso, sai surutu take tana sumbatu. Da na fara jin juwar daɗi na fara ɗiba na, sai na fara cewa Hajiya na ringa mata gwatso, muna su baɗaɗe. Ta na ji ruwa na kubucewa yana gangarawa ramin durinta. Ta rungume ni muka kankama juna, na ji wani ɗumi haɗe da wani ƙanshi mai daɗin gaske sun mamaye mahallin jikina. Na kwanta jikinta na yi shiru cikin birnin daɗi. Na farfaɗo na ji ta shewa tana faɗin, gaskiya ka iya cin duri, wallahi burarka da daɗi. Na ce wallahi Hajiya ban taɓa cin duri mai daɗin ki ba. Allah ko wallahi ko za mu ƙara ni. Yanzu Alhaji zai dawo amma ka bani nambar ka dan ba zan iya haƙuri da burarka ba. Ina son ka, ina ƙaunar ka, don Allah ka ringa zuwa kana cina. Ina son ki Hajiya, kuma ina ƙaunar ki, ina sha'awar ki. Zan ringa zuwa ina cin ki duk lokacin da kike so. Na sa masa nambata, na ɗaga ta, muka tashi muka mai da zip ɗin wandona. Na miƙe, na ɗaura mata zaninta, na matsa kusa da ita, na fara matsa nononta, tana cewa, za ka kashe ni saboda daɗi. Na ringa matsa nononta, ina cikin birnin daɗin matsa nononta ne, na ji sallamar Alhaji. Na yi maza na zauna, ta zauna gefe guda, na ci gaba da nuna mata waya. Wai Allah ya so. Ku danna subscribe da ƙararrawa. Ka tsotsi bakinta yadda ya kamata, sannan ka sha nononta. Shan ma nonon kala-kala ne, ko ne zan zo ɓangarensa. Ka sha nononta, ka sha ɗayan, ka murza ɗaya, ka sha ɗaya, ka murza ɗaya, ka sha ɗaya. Sannan sai ka zo, ka dawo. Idan ka dawo bayan ta yi releasing na farko, ka tankwashe ƙafafunta, ka ɗauko filo. In ka ɗauko filo, ka saka shi a daidai malemalin duwawunta, sai ka tado da ƙugunta. In ka tado da ƙugunta, ka tankwashe ƙafafunta. In ka tankwashe ƙafafunta, sai ka zira burarka a ciki. In ka zira burarka a ciki, ka fara cinta. Kana cinta, kana cinta, kana cinta. Za ta dinga ihu tana roƙo ka, tana ihu. Kar ka kwanta jikinta. Tankwashe ƙafafunta za ka yi, kuma ka ɗago da gindinta, za ka ji yadda burarka za ta shiga can cikin ƙarƙashin mararta. To za ka ji yadda za ta dinga ihu tana zubar da ruwa, tana ihu. Idan ka yi, kamar misali, idan ka fara yi a hankali kamar sau 5, ka bibbige shi sau 5, ka ci gaba da bugunsa. Kar ka ce za ka bige shi a hankali. Ka ci gaba da cinta, kana cinta, kana cinta, kana cinta, kana cinta. Tana ihu tana wash Allah wayyo daɗi, wayyo za ka kashe ni, zan mutu wayyo. A haka ka ce ta gaje ta har sai ta kawo. Kai ma sai ka kawo. Sannan za ka cire wannan filo. Kar ka cire burarka fa a ciki. Kar ka yi gaggawa cire burarka a ciki, ka sauke filo. In ka sauke filo, ka kwantar da ƙafafunta. Za ka ga jikinta ya saki gaba ɗaya, sai ka kwanta kanta. Ka tado da kanta. Ka zira hannayenka a wannan ɗinta, sai ka rungume ta. In ka rungume ta, sai ka rungume ta. In ka rungume ta, sai anan ka gama kawa, ka gama tsiyayar da ruwan maniyyanka tas. Sannan ka jirkice, ka zara burarka a hankali. To, idan baka gaji ba, ka ɗan bari ta bacci kamar na minti 30, ko kuma ka ɗan huta.
To idan ka tashi za ka ci ta ci na biyu kuma yanda za ka yi shi ne